ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الباسي. ورضي الله تعالى عن قوس الأقواس قلوب الأقلابي فريد داري على الإدلاك حاتم الأتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعدي بنزرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يو منا زمانة دليد قوم الشات ايا ونا زمانة دليد قوم الشات ايا ننكما ينا دقا تشكين درن دقاكي نصف الشعبان نصف الشعبان واني دريني wadda Allah yake yin yake zartar da hukunci kuma yake karban hukunci. Dare ne wanda dalilin da yasa ake tashi da azumi kenan a cikin wannan ranar wanda zai iya ba farilla bane dan sabon takarda yau ya zo yana hannun mutane mala'iku ga baki daya ana ba su takaddu a wannan daren su yi aiki aikin shekara ɗaya ne. Kowane dare kowane rana ma yalfaz min qawlin illa waladayhi raqibun atidun. Babu wani abin da za ka yi a duniya sai dai akwai mala'iku waɗanda suke rubuta ayyukanka. To in aka rubuta aikin mutum yadda ake yi za a ɗauki kuma aikin mutum din za a ranar Monday da ranar Alhamis Allah ake kai fadan wato Baitul Izzati. Baitul Izzati ranar Monday da safiya daga sallan asuba yau mala'ikun da suke tare da mu suna aiki tare da mutum sai sallar la'asar tukunna. In sallar la'asar ta yi sai kuma mala'iku su yi canji wajen karɓan aiki. Shine ya ta'aqabu na fi kuma mala'ikatu bil laili wa mala'ikatu bin nahari. Ana samun canji na mala'iku a wannan lokacin bil laili wan nahari. To daga nan sai kuma mala'ikun sai su canza na dare na la'asar sai su karba su kuma sai asuba. To ranar gobe Alhamis da aka Baitul Izzati kuma a rubuta. To haka da a dinga yi ranar Monday shi ma za a kai domin ba sa kaiwa kullum su rubuta sai ranar Monday da ranar Alhamis. Shine hikimar manzo Allah da ya sa yin azumi ranar Monday da ranar Alhamis saboda ranar ake ɗaukaka aiki ake sawa a Baitul Izzati. To daren jiya shine nisfu Sha'ban 15 ga watan Sha'ban. To a daren shi kuma ake submitting ɗin duk kowane aiki wajen Rabbul Izzati. Shekara ne ba kullum ba ne ba kuma sati ba ne sai nisfu Sha'ban sai a yi submitting ɗin aikin a wajen Rabbul Izzati a nuna wa Ubangiji duk abin da kowane bawa ya yi a shekara bara. To jiya aka nuna aka bayar wa Rabbul Izzati. To idan aka bayar wa Ubangiji to kuma za a sake ba wa mala'iku kayan aiki
sai an dawo da shi sai a aje shi a baitul izzati. To anan ne sai a yi meeting. Meeting din da Ubangiji yake yi yana yi ne da halittu wanda suke naibobin sa wanda suka kai. Halittun in aka zo wanda su yi duk ibadullahi ne. Eh kowa Allah zai wani lokaci manzo Allah shi yake zama a meeting din. Wani lokaci wakilin wakili ne. Shine da aka ji Shehu Ibrahim yake cewa la'ani wakilu sirri sirri. To irin wannan zaman ne to ake yi don aka zo shi kuma za a rubuta za a yi kaza wani zai mutu wani zai rashin lafiya wani zai samu kuɗi wani zai talauci wani kaza zai same shi wani kaza duk wa'annan a ranar za a rubuta to abba kuma in an rubuta shi kuma sai ranar Lailatul Qadari yake zama doka daga yau za a rubuta to anan ne kuma yamhullahu ma yasha wa yasbitu wa indahu ummul kitab idan ya kai ranan nisfu amin lailatul qadari anan ne ake stamping ya zama doka kenan ya zama doka duk abin da aka rubuta zai ya tabbata kenan amma ana barin wannan kwanan zuwa daren lailatul qadari to a ranan ake stamping shikenan Ubangiji ya gama abin da zai kuma duk da bayin sa yake amfani wannan bayin Allah sun san wannan abun da nake fada an san menene a ciki saboda haka shi yake ce masa da'iratul ihada ko ince ahlud da'irati ahlud da'irati sune ahlud da'irati a wannan sune hadisin da manzo Allah yake magana salasu mi'atin ala qalbi adamu wa arba'una ala qalbi ibrahimu wa salasuna ala qalbi musa wa hamsatun ala haka hadisin wannan shine da'iran Allah ya samu daga cikin bayin sa salihai kuma ya karfafa mu ya daukaka mu ya samu daga cikin wa'inda za su dinga wannan zama kuma Allah ya taimake mu abinda duk muka yi nasara a cikin wannan lokacin Allah ya tabbatar mana da nasarar da muke gani Allah ya zartar mana da takaddar ta wuce albarkan annabi duk abinda zai zama hargitsatse Allah ya cire ya gyara mana dan sayyidina rasulullahi na'am to shikenan za mu shiga kuma asma'ullah ta'ala innama qamat bil hurufi asma'ullah sunayen Allah qamat bil hurufi sun tashi ne duka da harafai wal hurufu shi harafi kulluha qudsiyatun kowane daya tsarkakekke ne kowane harafi tsarkakekke ne fi kalami ta'ala cikin maganan Allah wa fi surati ilmihi cikin suran ilimin sa wa kulluha duk wani harafi da ka gani qadimatun qadimi ne azliyatun kuma azali ne li'annaha wujidat fi kalamihi domin an same cikin zancen Allah wa fi ilmihi cikin ilimin Allah wata kallon bi alhaqu kuma ubangiji yayi magana da harafin jalla jalaluhu ya daukaka ya buwaya masalan alif la mim kaga kalamun ne ko magana ce kuma qudsiya ce alifun harafun lamun harafun mimun harafun hay min ha harafun mimun harafun a si qaf ha ainun harafun sinun harafun qafun harafun ka ha ya ainun sad kafun harafun haun harafun yaun harafun ainun harafun sadun harafun da si daun harafun sinun harafun qaf qafun harafun ilah wannan ya ishe ka wato dukkan wa'annan sunayen sunaye ne wanda suke huruful azaliya qudsiya qadimiya haka suke
wa'annan sune isman da ake suna daga cikin isman da Allah yake tasarrufi da su sosai babu wani sunayen da ba a tasarrufi an ji kullul ismi lillahi a azamun Allah da sunayensa a azamun ne to shikenan alhurufu wa'annan harafan fa kulluha qadimatun dukkan su qadimai ne bi qadamin zati saboda qadamci na zati llahi walaysa qadamiha ma yujad fi alfazina to qadamin da ake nufi ba shi ake samu cikin lafazin mu ba wai kutabu binanana wanda hannayen mu suke rubutawa wai sauru fi khayalina taswiri ne cikin khayal na alamul fikrin na shine ake rubutawa falaysat hiya alhurufu allati naqulu ba shine harafan da muke fada ba ka san yanzu ga alif lam mim a rubuce to kuma akwai alif lam min alafazi ko alif lam min na lafazi ai ba ganin shi amma a khayal shi yake tafiya alif lam min na rubuce ana ganin shi kaga alamul fikriya raqamiya kenan raqamiya kenan wancan kuma yana tafiya ne a wani hanya daban ga dai maganar yadda take ka ji shi dai kafin ka gane yawa da ka ji kafin ka gane saboda abin da kake gani kake karantawa shine alqur'ani ko kuma a tarjumanin qur'ani kake yi ko kuma qur'anin haka yake a lauhul mahfuzi misali falaysat hiya alhurufu allati naqulu ba ita ce harafan da muke fada ba walakin alhuruf domin shi harafin qudsiyyatun tsarkakekke ne ma kanat hadhihi al-umuru dallatun alaiha faqat abinda ya kasance wannan harafin yana ishara ne zuwa ga alif lam mim din amma alif lam mim da kake fada ko hamim da kake fada ko asiqab da kake fada yana ishara ne dalun limadlulihi yana ishara ne zuwa ga sunan saboda haka tsarkinka yanda yake fitowa a bakinka haka yake da tsarki a ganin tsarkin ne ka tattari wancan kaje kana da shi fal hurufun lafziya harafi na lafzi wala bananiya da harafi na rukunin rubutu wala khayaliya da harafi na hayal hiya dalatu ala tilka alhuruf duk suna nuni ne akan wancan harafin qudsi din an gane ko ya hiya dalatu ala tilka alhuruf alqudsiya tana ishara ne zuwa ga wannan harafin qudsiya allati biha kalamu alhaq wanda a ciki ne akwai maganan Allah a cikin wannan ne maganan ubangiji yake iz laula suratul huruf alqudsiya ba dan sura na huruf alqudsiya ba ma urifat suratul kalam da ba a san wannan suran zancen ba ya suran zancen ubangiji ya maganan Allah yake ne da me za kai ka gane ba wani abin da zaka iya ka gane sai wannan alama ita ce addalatu kawai ita take nuni akan maganan Allah amma dan ka ce alif lam zalika alkitabu ka fada yana ishara ne zuwa ga abinda ake nufi kenan a cikin sunan na qudsiya amma ba shine ainihin sa ba nuni ake yi ka gane wannan kawai wannan shine kaza ka gane to abinda zai fito zai daidai da bakinka yadda kake nufi ne da yawa ma ai harafin wasu ai suna tafiya da shi da ka ga ai ana bata harafin da yawa akwai wanda duk waye wanda yafi fada badu a duniya manzo Allah ne ai to banda shi akwai wanda yake da irin nasa kaga shine wanda yafi tun daga hadisi kaman haka shine wanda yafi fadan ba to in ka auna
tunda aka ce shine wanda yafi fadan haka wanda yayi fadi irin daidai da ai misali dai kenan to akwai abubuwan da gabaki daya kaga wala dalin to zaka ji wasu sun ce wala dalin da yawa ma misali ka gani to kuma duk shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ashhadu Allah ilaha illallah sai Bilal yace ashhadu sai manzo Allah yace shinu Bilal shinun indallah shinun da Bilal yake fada shine shinun din a wajen Allah to wannan shine kaman addalatu isharan kenan akwai ba za a iya ba wancan ai kudisiya ce saboda haka wannan an kawo ne kaman typewriter kana typing photostat ai ba kaman rubutu bane to amma hakan da ka ganshi ko yawa ba shine ainihin rubutun ba hoton rubutun ne addalatu amma kuma gashi nan ya fito akan rubutun ne amma kuma ba shine rubutun ba yawa ما ورفت سورة الكلام ولا تميز بعضها من بعض باء ميز بشاش تدق شاش ولا ورفت معانيها بعسنكو معاني تبع فإن التمييز فيه بالحروف بمن تمييز تكي ده حروف أكي فإن قوله سبحانه وتعالى كمان فدن الله يا إيسى بن مريم مخالفا لقوله سبحانه وتعالى يا إبليس كاغني ya Isa ibn Maryama ya sha bamban da fadin Allah ya Iblisu gashi sunan daya ne malaka Allah ta kuna ma as-sajidina fal farqu bayna Iblis wa Isa bambancin abin da ya bambance rubutun Iblis da Isa tamyizun bil hurufi kawai mai ya ji harafai ne kawai tamyizin kawai harafi ne walau la hurufu ba dan harafin balakana kullu minhuma ainul akhara da isan shine iblisin shine isa fal huruful qudsiya anha shi harafin qudsi tsarkakekken suna anha wujidatul asmaul ilahiya kullaha ita ta samar da dukkan sunaye na Allah wa anha barazal amrul ilahi tananne dukkan al'amarin ubangiji ya bayyana bi qaulihi da yace kun bi qaulihi kun fa bil hurufin harafai zaharatul asmaul ilahiya wannan sunana ilahu ya bayyana ma fil wujudi kullihi abinda ke cikin kaunu duka illa ma qala lahul haqqu subhanahu wataala sai in abinda ubangiji ne yace wa kun kawai wal wujudu kulluhu dukkan samuwa kalimatul haq kalma ce ta ubangiji fa zaidu maslan shi zaidu a misali wa bakar da bakaru wa halidu da halidu wa amru da amru kulluha kalimatul haq dukka magana ce ta gaskiya ko duk maganan Allah ne wa an kalimatul haq daga wannan maganan ta gaskiya wujudatul mawjudati kullaha aka samar da saman mu dukkan su fama fiya harijin an hadal midan ba wanda ya fita daga cikin wannan fage fal asma'ul musammiyati sunayen nan na kaunu shine asma'ul musammiyati min alwada'i ilahi wanda ubangiji ne sa haka suke wa kadha wada'ul lugati haka nan sanya harshe na luga wala asamiha da sunayenta hiya awda'ul ilahiyya ajiya ne na ubangiji wada'a hal haqu ubangiji ya ajiye wa ajaraha ya gudanar ala alsinatin a harshen mutane falawit tafaqal wujudu kullahu da za a sami ittifaqin kaun duka gaba daya ala an yadau asma'an su sa wani suna aw lugatan ko su yi wani luga na kirkira la ajazu ba wanda ya ise walakin al haqa sai dai ubangiji walakin alhaqu sai dai ubangiji subhanahu huwa alwadi laha shine mai aji lugga
Hausa a ce Hausa, Yarbanci a ce Yarbanci, Indiyanci a ce Indiyanci, Chananci a ce Chananci. Wasan ma habi asma'i a kuma ya ambace da suna. Hmm? Wa mal kalamul azli. Amma magana azali fa huwa bi hurufil qudsiyya. Shi asalinsa harafin qudsi ne. Wato tsarkakekke ne, munazzahatun anil alati. Shi bai da wani ala. Bai da wani ala. Allati yaqa'u nuduqu biha, wanda furci yake yankewa da ita. Wayal waqi'atu fi kalamillahi, wannan a cikin maganan Allah yake. Yani alhurufu shine harafai, wa amma ma qalu, amma abinda mutane suke fada, min anna kalamul azli, cewa kalamul azali min ghairi harafin, babu harafi, wala sautun, babu sauti, aradu bihi tardul mu'zalati, sun fadi haka ne dan kawar da tunanin mu'tazilawa, dan kawar da anna kalamul azali shi magana na azali wanda min ghairi harfin wala sautin, kaji babu harafi a maganan Allah, babu sauti a maganan Allah, aradu bihi tardul mu'tazilati an qawaidiha, saboda ka'idar mu'tazilawa ne tunda Allah yana magana, Allah yana kaza, to wannan ka'idan aka kawar. Fa inna tibahum litilkal qawaidi, domin duk wanda suka bi mu'tazilawa akan wannan ka'idan, nafu biha kalamul azali, sun kore kalamul azali albariz min zatil muqaddasa, wanda ya bayyana daga zati al-muqaddasa, waje alu subhanahu wa ta'ala, an sanya, sun sanya shi subhanahu wa ta'ala laysa bi mutakallimin, ba mai magana bane. Eh, wannan ne tunda ba shi da sauti, ba shi da abun nan, to tunda bai da sauti aka san maganan shi. Eh, wal qur'anu, kuma qur'ani ya kazibahum, yana ƙaryata su. Fa innahu, domin shi qur'ani a habara, an ba da labari fil qur'ani bi qawlihi an Musa alayhi salatu wassalam, da fadin annabi Musa, Allah ya fada masa innani anallahu, ni ne Allah, kaga magana tayi ko la ilaha illa ana, babu wani sai ni, fa abudni ku bauta mu, kaga an ƙaryata, ashe magana ce azali, amma dan ba sauti ba murya, in an fadi haka akwai abin da ake nufi da tashabbuhinsa. Fa innal kalama, domin shi magana, law baraza min zatil ukhra, da zai fito daga wani zati, ghairu zatin, ba zati ba, lakana tilka zati mutakallimatun, da wannan zati mutakallimatun hiyal ma'budatu, ita ce abin bauta ko. Wa ta'ala Allahu an dhalika, ubangiji kuma ya tsarkaka ai masa alloli ulwan kabira. Fa innahu la yaqdiru ahadan min almawjudati, ba wanda zai iya magana daga cikin samamu, an ya kula yace innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abudni illa zatil muqaddasa, zatil muqaddasa ce take fadan wannan, ba wata ba wani zati zai yi wannan magana. Fa inna haza, wannan sarihun, ya bayyana fi takazibihim, cikin ƙaryata mu'tazilawa, fi ma yad'una minan nafil kalamil azali, cewa babu wani magana na kalamul azali indahum, a wajensu, qabbahumullahu, Allah ya muna na fuskansu. Iza arada alhaqa, idan ubangiji yana nufin an ya takallama, yayi magana, alqal kalamu fi zati, sai ya sa maganan a cikin zati, minal jimadati, daga cikin dutse, misali muhbiratan, zai ba da labari bi damirihi, da damirin shi ne Allah, kamar yadda Allah ya yi magana a jikin bishiya ko, ai wannan magana na a jikin bishiya Allah ya yi, kuma jimad ne, kuma Allah ya yi magana a jikinsa. Wa hadha fi ghayatil bu'di, wannan yana nesa. Fa inna mu law sami'ina kalaman min jimadin takallama, da za mu ji magana daga daskararren dutse,
yana magana wa kale yace innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abunni lakana zalikal jimadu huwal ilahu. To wannan jimadin shine da mu Allah li ibari bi damir al mutakallim, saboda labarin sa lamiri ne wanda yake magana. Wa ma yaqdiru an yafuhu bihi al mahluku, babu wani halitta da ya isa ya faɗi wannan illa dhatul muqaddasa, sai dai ubangijin ne yake magana da kansa. Ta'ala Allahu amma yaquluna, ubangiji ya daukaka cikin abin da suke faɗa mu'tazilawa ulwan kabira. Wal kalamul azli, shi magana na azali, laysa fihi taqdimun wala ta'khirun, shi babu taqdimi babu ta'khiri, maganan Allah irin maganan Allah ne, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wala hasarun, ba shi da iyaka. Wala maddatun wala kayfiyatun, baya miƙuwa ba shi da kayfiya. Iza barazal kalamu bi ainihi, idan magana ta bayyana da idanta, yani kalamul haqqi, maganan ubangiji, min haythu ma huwa huwa, ta gurin da Allah yake shine shi. Wasami'tuhu, da jinsa zalat ankal ilbasu, wato ya cire maka rigan likitarwa kulla. Wayal quyudu, shine dabaibai. Wa ra'aital waqata hina izin, zaka ga lokaci a wannan lokacin. Zalika alwaqatul ladhi kana qabla alwujudi ka'inatun, wannan zalika alwaqat, wannan lokaci. Alladhi kana qabla alwujudi, wanda ya kasance kafin kafin kasantuwa. Ka'inatun, anta fihi al'ana. Zalika alwaqatul ladhi wa ra'aital waqata, da zaka ga lokaci na izin a wannan lokaci. Wannan lokacin, alladhi kana qabla alwujudi, kafin kasantuwan ka'inu. Anta fihi al'ana, kana cikin sa yanzu. Wani lokaci ne baka ji sufaye suna cewa kunna hurufun aliyatun, mu harafai ne aliyatun madaukaka. Me ake nufi a wannan lokacin? Ana anta wa anta ana, ana anta wa anta ana. Fasal amman wasal, ka tambaye wanda ya je garin zai gane. Kunna hurufun aliyatun, wai yanzun ne aka yi ka ko tuntuni kana nan? To tuntuni kana nan, ai kana tare da annabi Adamu ne. To kunna hurufun aliyatun kina, ana anta wa anta ana. Fasal amman wasal, kai ni ne ni kai ne, ka tambaye wanda ya isa zai ya gane. Ana anta wa anta ana, da ni da kai duk muna waje ɗaya ne. Kai ni ne ni kai ne, kuma duk ɗabi'an iri ɗaya ne. Fasal amman wasal, ka tambaye wanda ya isa garin, in ya tuna zai gaya maka haka abin yake. Ai duk mun zo ne daga annabi Adamu, dukkan mun zo ne daga hadarin ubangiji, kuma an tara mu lokaci guda ne a jikin annabi Adamu. Daga jikin annabi Adamu aka dinga sauko da mu, aka dinga sauko da mu, aka dinga sauko da mu. Kaga hurufun aliyatun kenan, wato harafai ne amma masu tsayi. Ba yau aka same ka ba kenan, an same ka tun lokacin da aka sami annabi Adamu ne. Kaga aliyatun din kenan. To kuma kai ni ne, ni kai ne, haka muke tare waje daya. Kai tsarkakekke ne, ni ma tsarkakekke ne, kowa ba wanda ya canza, kowa ya bi umarnin ubangiji a wannan halin. Saboda haka kai da ni da kai duk ɗaya ne, zuciyar iri ɗaya ne, hankalin iri ɗaya ne, komi da komi iri ɗaya ne. Amma da ka zo duniya sai ka samu arili, tun da ka zo duniya ka samu arili, to sai aka samu bambance bambance. To saboda haka fasal amman wasal, ka tambayi wanda ya koma garin, zai nuna maka ya gane cewa haka kake. Da kai tsarkakekke ne da Fir'auna da Hamana da waye, duk a wancan halaran duk a tsarkake suke. Amma da suka zo duniya nan gidan Darul Bala'i, to yawwa, sai arili ya same su. Da arilin ya same kowa, sai kowa ya fita da irin siffansa. Wanda ya ga wannan aka yi masa daraja da bi, wannan aka yi masa daraja da sabawa ya tuba, wannan aka yi masa daraja in ya saba ba zai tuba ba, wannan ya yi taurin kai, wannan ya yi biyayya, wannan haka.
aka zo ta dabi'an wannan shine ya caccanza. To kaga ashe daga nan zaka iya ganewa zalika alwaqtu alladhi kana qabla wujudil kainati anta fihi alana, eh kana cikin sa yanzu. Wa huwa waqtul ladhi kana fil abad, shine lokacin da kake na abad. Huwa alana aidan, shine yanzu. Wa ma albas, shi rigan da aka sa maka. Wa hiya alquyudu, shine dattin nan quyudu ko allati fi kalamil azal, wanda aka yi ma magana da kazance na azal. Fa inna ma hiya fi waqtul hijabi, to a wannan lokacin tana lokaci ne na hijabi wanda baka gane abin da kake ciki ba. Fakat kawai la gairu ba wani bane. Kala ibn al-arifi ya faɗa radiyallahu anhu ya qulu fillahi ta'ala, ya faɗa laysa bainahu wa bainal ibadi nasbun, tsakanin Allah. Ya qulu fillahi ta'ala ko laysa bainahu wa bainal ibadi nasbun yastafihi li'ajalihi, babu wani bawa da yake da wani dangantan da Allah zai zabe shi dan dangantan. Auyutihi, babu wani bawa da Allah zai bashi li'ajalihi dan saboda haka ne. Laysa illa li'inayatu, kawai in kaga an baka abu to inaya ce ta Allah. Wa hiya laman shi'atu, an raba ne da kai kawai a lokacin. Wala sababun, babu wani sababi illa al-hukum, sai dai hukunci. Wala waqatun, babu wani lokaci illa al-azal, sai dai azal. Wa ma baqiya, abin da ya saura fa aman, shine makanta. Wa talbisun, shine likitarwa. Yawa ai an gane, ba ka da wani aikin da kake yi wanda dan aikin ka ne yasa Allah ya zabe ka. Akwai baka da shi ko ya baka dan saboda aikin ka, babu wani abu wanda za ka yi dan kai ne, ko kana da nasbar ce ta sa aka maka, ko kuma wani abu ne. A laysa illa inayatu, inaya ce. Wahiyal mashi'atu, kuma ita ce mashi'a. Wala sababun, babu wani sababi sai dai hukunci. Wala waqtun illa azal, wa ma baqiya, babu wani zamani sai dai azal dinna da shi ne. Wa ma baqiya, duk abin da ya sauran wannan fa huwa ama, fa aman makanta ne. Wa talbisun, da likitarwa. Wa ma'anal azal, abin da ake nufi da azal, huwa allazi fihi wujudul haqqi, shine samuwan ubangiji. Wahdahu, shi kadai. Laysa li shay'in fihi nisbatun, ba shi da wani nisba a wannan lokacin. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, kana Allahu, ubangiji ya kasance. Wala shay'an ma'ahu, babu wani abu tare da shi. Fa fi dhalika alwaqtu, a wannan lokacin. A adama udiya, Allah ya bayar da abin da ya bayar. Wa fasala ma fasala, ya raba abin da ya raba. Falam yabqa illa ridda wa taslim, babu abin da ya maka saura kai. Illa ridan, sai dai ka yadda da abin da Allah ya yi. Wa taslimi, ka wuce ka miƙa wuya. Limajari al-qadari, saboda gudun kudura ubangiji abin da ya hukunta kenan. Majari al-qadari kenan. Ya Allah, mun as'aluka al-lutfa fi ma jara bihil, to shine. Na ne to da faddala da fassala duk abu ɗaya ne, da rabawa da kyau da fifitawa. Intaha ma amlahu alaina radiyallahu anhu, wannan shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa mana. Wa mimma amlahu alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya mana imla'i fi muhabbati zatil aliyya, cikin soyayya zatil aliyya. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, muhabbatar zati, soyayyen zati, sa'abatun murat, yana da wuya cikin bukata. Wala takunu, ba a iya samunta illa lil arifil kamili, sai masanin Allah cikakke. Wa fi dhalika, ta nan ne. Qala ba'dhuhum, da ka ji wani ya ce,
تجرأهم كأس لو ابتليت لو ابتليت لزن بتجريئه طارت كأس رائزة هبون تجرأهم كأس أن باس شن روى كأس لو ابتليت لزن دا زا أجرب تشين دا وتل لزا إي وجن شن بتجريئه وانقدا طارت دا يا تشي كأس رائزة هبون كمم يسول كوموا واتو ƙonƙona ne cikin soyayya gurgudan zafinka gurgudan ɗaukan nauyinka gurgudan kusancinka da Allah gurgudan matsawanka wajen Allah gurgudan kusancinka da Allah to shi kuma matsawa wajen Allah zafi ne da nauyi wanda yake ɗaukuwa wanda in aka zo ana matsawa zaka ce kai kai da kanka zaka ce ba zaka iya ba zaka koma baya to in ka koma bayan ka sake matsawa ka koma ka sake matsawa kai istidadi ka sake matsawa to da haka ne zaka shiga har ka saba da gurin amma in ka tsaya a haka ba zai yi ba waqad shine soyayya a ana roƙon sa ana roƙonsa amma sai a nemi makadirun nan yayi istiwa'i idan aka jefa maka bala'i shi da bala'i ne soyayyarsa bala'i ne a cikin soyayyar Allah shi yasa muke cewa in aka ce muke magana yan izala suna maganan sun tinkari su dai su kama Allah a kama Allah a bar manzo Allah ka san yawancin tallan su kenan a kama Allah har ma suna cewa sun kama Allah su ba ruwansu da annabin wasu kuma suna faɗan cewa a ƙadarta manzo Allah ya zo da risala tunda ya ba da risalan shine Qur'ani to a kama Qur'anin a bar shi duk wa'innan duk sun faffaɗa a irin kiransu to wannan kama mutum ya kama Qur'ani bai kama annabi ba ai kamar mutum ya je rungumi transformer ne ai ba shakin ba ya makale dai ai akwai wutan da an ɗauke shi ma sai ya yi awanni kafin a hau in za a yi aiki in an ɗauke wutan sai an yi awanni kafin aje amma in aka je kusa da wayan a lokacin zai jeho mutum an tsotse ka gaba ke daya haka ne to annabi Muhammadu ba haka ba ne shi ne wanda yake ɗaukan kowane abu ta ƙofarsa saboda haka wanda ya tinkari muhabbatin zati zalla to hadaransa yana da yawa ana samu shi yasa malaman sufai suka fi ƙarfafawa inda za ka kira ko a sufanci haka inda za ka dinga kiran Allah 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 ko la ilaha illallah zikirinka kenan wannan da wanda zai dinga salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to jalalan wannan sai yafi na wancan dai kwarai jalalansa sai yafi na jalalan da za ka dinga samunsa yadda kake shiga ciki to mai salati yana samun luɗufi a ciki so nawa dan asma'u in sunaye ne karke amfani da shi to da yawan asma'u suna dammar da mutum domin ka taba akwai asma'un kamar yadda wannan asma'un da muka karanta baya a dunkulen nan duk wani abin da ka kira shi sai ka ba da ƙa'idarsa in ba ka ba da ƙa'idarsa ba ka kira to komai zai iya sauka kanka su rauhanan da suke tsaye a kan sunayen in dai ba ka cika ƙa'idan da ake bukata ba za su yi wuji-wuji da kai ne ba ruwansu da kai tsoho ne ko kai yaro ne su kawai kamar
kaman sojoji ne sababbin kuratai wanda aka ce an ba su dama duk wanda ya zo nan a bude maruta an ba mai kama kaza ba wannan shine aikin kawai an ba su dama duk wanda ba shi da siffa kaza in dai ya biyo nan a bude maruta yaya kake gani kuma an ba su lafiya an ba su kayan aiki komi an ba su haka suke saboda haka duk wanda ya zo in zai zo sai ya zo da wannan siffa in ko bai zo da wannan siffa ba zai ci gudu yawa to haka abubuwan yake kuma kaga ai da karnukan da komai ma ake hadawa to haka abubuwan yake idan mutun ya tinkare Allah babu annabi ana shan wahala ka hada din ma hakan an sha wahala wa qala ash-shaziri radiyallahu anhu fi hadha al-ma'na shaziri ya fada cikin wannan ma'ana hina ku shifa bi hadratil aliya lokacin da aka masa inkishafi a hadaran ubangiji hadratil aliya kenan qala ya rabbu la daqata li bi hadha ka gani ko ubangiji ba ni da iko akan wannan fa hajabni anka ka tsari kawai ka murabu fa hajabni anka wannan imamu shazili ne murabu fa qila lahu sai aka ce masa law sa'altahu bima sa'alahu bihi musa kalimuhu wa isa ruhuhu wa muhammadu sallallahu alaihi wasallam asfihu an yahjibuka anhu ma hajabaka ka gani an da kuke nan ko mu rabu kawai ka tsare ka shiga tsakanina da kai wato tafiyar ta tafi ya riga ya shiga to amma fa hajibni anka ka tsare ni fa kila sai aka ce maza law sa'altahu da ka tambaye shi ma sa'alahu bihi musa irin tambayen da annabi musa yi da annabi isa ruhullahi da sayyidina muhammadu rasulullahi safihi an yi hajjibuka anu ma hajjabaka ya tsare ka gabarinsa ba zai tsare ka batun da ka shigo walakin abinda za ka roƙa is'aluhu an yi ƙauyika ka roƙe shi ya ƙarfafe ka ka ɗauki aba'in wannan shi ne aba'u shi ne mayafin bala'i in aka ya dinga mutsinin ka kenan as'aluhu fa qawwini ko walakin as'alu an yi qawika as'aluhu fa qawwani sai na roke shi fa qawwani sai karfafa ni fa inda izin daga wannan zalika lawi tajaba anni tarfatu anin lumtu min albayni tunda Allah ya karfafa ni kuma to shikenan da dan daina ganin shi to zan zargi kaina min bayini zan zargi kaina wannan shi suke ce masa aba'u na bala'i aba'u na bala'i kenan na an aka turo mutum irin wannan suma qala radiyallahu anhu sai shaujani ya ce wan nasu fi hadha ala arba'atu aqsamin mutane sun kasu kashi hudu ne a ɗa'ifatul ula akwai ɗa'ifa na farko shagalahum itimamu sabiqati wannan damuwansu wanda ya rigaya shi ya tsare su wanda suke ciki wa ɗa'ifatul sani na biyu shagalahum itimamu khatimati wasu kuma damuwansu wanda ya rigaya na azal shi ne ya fi damun su gane Allah yaya suka fito waɗansu kuma su gane Allah yaya da su ƙari waɗaifatu salisa na uku shagalahum itimamul waqati halin da suke ciki yaya a yanzu menene mura'atinsu kiyayuwansu a wannan lokacin yanzu ma ya tawajjaha ko suna duba abin da zai fuskanta alaifi kullu waqatin a kowane lokaci shi ake nufi
ومال مر الا ابن وقته mutum bai zamo mutum ba sai dan lokacin da yake ciki lokacin da kake ciki to shine ake itibari da shi ba lokacin da ya wuce ba wada'ifatul rabi'a na hudu gara kofi bahari shuhudul wujudi su kuma sun yi ninkaya cikin shuhudul kogin nan na shuhudi na kaunu almutlaq fala yulamu bi qulubihim zikiru sabiqati ba abin da ya dame su na tuna da farko wala zikiru alhajimatu ko karshe wala zikiru alwaqti ko lokaci wala yaltafituna ba sa waiwaye lisuwa ma hum fi sai dai su dubo wani abin da ba a ciki suke ba ba ruwan su da shi komi kawai sun kare wa fi hadha yaqulu sirru saqadi anan ne sirru saqadi yake cewa ana lamuwa kitul waqti ni mai lura da lokaci na ne ina lura da lokaci shine da kaga ana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala yake magana wa haris anil awqati ay hirsin wa hazir man ibtala bala an naqasi ka gani wa haris anil awqati lokaci kala hudu ne to ka kiyaye lokacin wa haris anil awqati ay hirsin ka kiyaye lokaci guda hudu ne ko kana da shi ko baka da shi ko ka sani ko baka sani ba babu wani lokaci na biyar a duniya wannan guda hudun su ne kai ka amfana da su yawa kana da shi baka da shi ka sani baka sani ba shikenan to sai ka duba kana da shi din ne ko baka da shi din ne ka sani kaga da ka sani da kana da shi gida ɗaya ne baka sani ba ka da shi gida ɗaya ne to wayannan abu guda hudun sune suke mura'ati mutum summa yanshidu tafif lastu adari atala layli amla kaifa idari bi zalika man yataqalla ka gani abin da yake faɗa lasu adari ni ban sani ba a dalal laili dare yayi tsawo amla ko dare yayi gajarta kaife dare ta ya zan yin sani bi zalika man yata kalla wa zai ciro ni law tafarraqtu lastalatu laili wa nara an najumu kuntu mahalli law tafarraqtu da na gane lastalatu laili da dare na bai tsawo ba wanar an nujuma zan dinga lura da taurari kuntu mahalli shine mazauni na inna lil ashiqina an qasara al-layli wa an ulihi la fi hubbi shughuli inna lil ashiqina shi mai soyayya an qasara al-layli wajen gajartuwan dare na wa an ulihi da tsawon sa la fi hubbi shughuli ni wallahi ina cikin soyayya na ne kawai soyayya ce ta ki tare da ni wa sahibu hadhal maqam wanda yake wannan maqami huwa sahibul muraqabatil uzma shine wanda yake muraqaba al uzma huwa irtiqabihi li hadratil ilahiyya shine hawhawansa ga hadara aminci ya tabbata wa sahibu hadhal hal ma abucin wannan hali aidan huwa garibun baqo ne wal garbatu shi kuma baqunci hiya shiddatu tagaribi fi talabil haqqi shine tsantsannin nisanta cikin neman sanin Allah falaysa ma'ahu musakinatul akwani ba ruwan shi da kaunu wala mulahazati ba ruwan shi da kallanta bi shay'in da wani abu jawahirun wa aradan ko jawhari ne ko ardu ne fala tahdiru bi balihi babu wani abu da zai fada cikin zuciyarsa balle kalla wa fi hayu qalu anan ne ake cewa haramun alayka al-iltisalu bil mahbubi wa yabqa laka fil alamin mashubu haramun alayka al-iltisalu ya haramta gare ka asadu bil mahbubi da abun nema wa yabqa laka fil alamin kuma a samu wani yazu wanzu mashubu ka ya haramta gare ka kasadu da masoyi amma kuma kana kallon wani wai abokin ka ne Allah shine abin da zaka rige kawai kenan.
haramun alayka ittisalu bil mahbubi ya haramta a gare ka saduwa da abin so kai ka riga ka sadu da shi wai bukalaka fil alamin na masubu sai kuma ka ce wai ga wani kuma kana san shi shine wata mata take wata yarinya ne go tace baba kana so na ka manta cikin alfauzu ce baba kana so na ce ina san kana so na ina san to in kana so na kuma yaya soyayyanka da Allah sai di mauci ce da a zamanin shoot jani ne ba zai di mauci ba sai ga ya mata sai mata ai wancan soyayyan jibili ne wanda aka halice ni da shi ne wannan kuma soyayyan iktisabi ne sai walwale to amma a bugun lokacin yanda aka faɗa sai suma baba kana so na ce ina son ki to tunda kana so na kuma ya kai ka hada abu biyu kenan kana so na kana son Allah sai suma yana farfadowa sai mun ce masa to ai zai ka gaya mata wancan soyayyan jibili ne da shi aka halice ni wannan kuma iktisabi ne bambanci kenan bai kai ba iya tafiyan kenan a lokacin wasaib hadhihi shiddati tagriba wannan zamanin tsananin tagriba lotus alul ayyam da zaka tambaye kwanaki anhu lama alimat bihi da bata san halin da yake ciki ba wala arfat aina huwa da bata san aina yake ba wala arfat makanu bata san gurin take ba wa fi yaqul balul akabiri shine wadan suke waqan tasattartu an dahri bi zilli janabihi Allahu akbar fasirtu ara dahri wa laysa yarani Sheikh Ibrahim yana cewa tasattartu an dahri bi zilli janabihi shi kuma yace tasattartu an dahri bi zilli janabihi fadama suturi istuzalu suturu fazala suturi istuzalu suturu tasattartu an dahri bi zilli janabihi yace na suturtu an dahri zaman duzlu zamani na samu sutura ne bi zilli janabihi saboda inuwantuwa da annabi Muhammadu fadama suturi sai sutura na ya dawama istuzalu suturu lokacin da ake cire rigan wasu to ni rigana na jikina ka san kalman la ilaha illallah ne saboda ai Allah akbar idan mutum yace la ilaha illallah me rigan imani yake sama in ya saki cewa la ilaha illallah fa in ya saki duk lokacin da kace la ilaha illallah rigan imani yake kara maka kaga tasartattu an dahari bi zilli janabihi da inuwan annabi ne fadama suturi sai sutura na ya dawoma in sutura da suturu ga waɗansu kuma suturan sai na fita amma ni sutura na jikina sai ce kai wannan wali ya cika son kanshi ya cika kaza la ilaha illallah wanda ya faɗa ne ya yi yawa kai ka faɗa irin yanda ya faɗa ka gani mai manzo Allah ya ce jaddidu imanikum bi qawli to ka gani ai suturan kenan jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha to ai riga ne shi imani riga ne to shi nan sai ce tasattartu an dahari bi zilli janabi fasirtu ala dahari sai na kasance ina ganin zamani na walaysa yarani zamanin baya gani na mutanen ciki yake nufi falaw tasalul ayyam masmi madarat da zamani da zaka tambaye kwanaki masmi me sunani me sunana madarar da bata sani ba wa aina makani aina nake
ma arabna makani ba wanda ya san gurin da nake ma arabna makani ba wanda ya san gurin da nake to wannan sufanci ne annannade shine akabiru suke magana wato kare ba cikin Allah ake nufi saboda haka baka yi mu'amala da shine wancan haramun alaikal ittisalu bil mahbubi ya zaka yi ka sadu da rabbul izzati kuma ka zo kuma kana abokantaka da wani saboda haka abin da ake nufi ka gane alwaqatu lokacin da kake cikin shine ake maka waka to kawai kai fana'in ka kare kawai ba abin da kake gani shi yasa law hajaba anni rasulullahi darfatu aini ma adattu nafsi min almuslimina da manzo Allah zai buye mu kaman kiftawan ido to da ba zan kidan ya kaina daga cikin musulmai ba shehin kunti na misra yana cewa ni nayi shekara 40 ina magana sai mutane suna ganin ina yi da su ne ni kuma ina magana da rabbul izzati ne shehin shotijani yake cewa duk maganan da nake yi to ni a cikin ubangiji nake magana na amma kai sai kana ganin na magana da kai ne ni ko ban ganka ba ina ganin wanda nake magana da shi shine waila hadha al-isharatu a wannan ishara ne bi ma zakar zannun al-masri abinda abu da zannun al-masri ya ambata an shahas alladhi laqiyahu bi makkata wani mutum da suka gamu da shi a makka kala yace raitu fatan yabki bi fana'il ka'aba na gamu da wani yaro fatan yabki yana kuka bi fana'il ka'aba a farfajiyan ka'aba fa qultu yace mallazi abkaka wa yasa ka kuka fa qala li sai yace ana garibun matalubun ni ba ko ne ina nema ne ana garibun matalubun ni ba ko ne ina nema ne sai ce fa malabistu an harjat ruhahu ban zauna ba sai ran sai mutumin ya mutu kala ce fataraktu hunaka fil mahalli sai na bar shi a nan gurin wa zahabtu anzuru fi jihazihi sai na tashi in tafi in sami wanda za su zo su gyara a yi masa tajhizi wa kaflihi da binne shi li agasiluhu sai na je na dawo in zo in yi masa wanka wa adfinuhu in binne shi fala ma raja'atu da na dawo lam ajid lahu atharan ban gan shi ba wala yuqabtu lahu ala khabarin ban samu wani kuma wanda ya gan shi ba kuma zamanin baya kala yace summa ta'assabtu sai bakin ciki ya kama ni wa qultu nace ya rabbi ya ubangiji man sabaqani bi sawabihi waye ya riga ni samun ladan sa faqila li sai naji an ce haihata lokacin ya wuce qaddalabahu iblisu fi dunya falam yarahu iblis ya nemi yayi nasara akan sa a duniya bai ganshi ba wadalabahu munkar wan nakiru falam yarahu da munkari da nakiri sun neme shi basu ganshi ba wadalabahu rilwanu hazin jannati rilwanu hazin jannati ya neme shi falam yarahu bai ganshi ba fa qultu sai ni nace fa aina huwa ubangiji yana ina faqila li sai aka ce fi maqadi sidiqin inda malikul muqtadir ka gani ana garibun matalubun ni ba ko ne ina neman saduwa da shi ne ma'anan kenan shine waƙan da aka yi tasattartu an da hari bi zilli janabi fasirtu ara da hari wa laysa yarani fasirtu ara da hari ina ganin zamanin amma zamanin baya gani na falau tasalu al ayami da kwanaki da su tambaye ni masmi me sunana madarau madarat ba za su sani ba wa aina makani ina na fito ma arabna makani ba san gurin da nake ba kaga al amru yarju ila Allah Allah ce muke mu sai wa man ya qatala mu'minan muta'ammidan Allah ya kiyaye mu Allah kar ya sa wannan ya fada hannun mu ya rasulullahi Allah ya sa mu gama lafiya 112 kenan اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره مقداره العظيم صلاه تملأ الازل والابد الزمن ومكان مضروبه في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا احد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.